Husna, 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 Husna. Salam alaiki, salamatan gareki. Husna na saki daga burina kalle. Kullum cikin barci gare ki nake mafarki. Husna na saki burina aure ki. Idan na rasa ki masoya, yaya zan yi da kaina? Ta halayya habibati, gare ki nake faharina. Rayuwa yau ta yi wuya, talaka bai da gata. Idan ya zo da batu, sai dai ai kushe ta. Rayuwa ta bani da komai, sana ta min gata. Ta da batu aure, waye na ta sharewa. Husna, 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 Husna. Idan an kukushe ni, Husna ta kankare ni. Talaka kan yi kira ni, Husna ta kanke sai. والله يرزق من يشاء بغير حساب سيانا rayuwa suna da karanci kurki juna na wana zaman ko ban karfanci Husna ta sa ba ta sa shiga kunci. Malam jina kan ke ba. In baka raka ni baka ga mu kawai tafi. Ina so in je rufin sai abin nan. Allah ka ya gudu fa. Ni fa ba inda zan je. Ka ganin nan. In ba sakon suna na gani ba inda zan je. Gashi har yanzu ina jiran sakon suna bai shiga wata ba kace in je rafa ba inda zan je. Ana ka ce mu ko kai taxi a gaban ka ni kuma in je in shaye kun na rufe ne a gabana. Ina so mu je da wuri mu dawo kafin oga da kai ka san chat. Aminci a gare ka a daidai wannan lokaci. Kai haƙuri Husna ta makara da fatan za a yi mata afuwa. Bayan haka Husna tana tare da kai har abada. Ba irin ta ba. Yanzu mu tafi da Allah mu je da wuri mu dawo. Tunda na karanta sakon su suna shi kenan. Ki ɗaya rayuwarmu tana cikin wani ne. Mu ba za mu shiga cikin jama'a ba, sa'annan su ba za su so zama da mu. Kowa yana hantarar mu yana kyarar mu. Gaskiya wannan abu yana matuƙar ɓata min rai. Amma daga sanda na wuri Husna, na san cewar rayuwata za ta daidaita. Husna kuma? Me ka sani game da Husna? Husna? Idan na rasa ki masoya,
yaya zan yi da kaina ta halayya habiba gare ki nake fahari na rayuwa yau ta yi wuya talaka bai da gata idan ya zo da batu sai dai ai kushe ta rayuwa ta bani da komai Salamu alaikum. suna taimin gata Salamu alaikum. da batu Salamu alaikum. Kamar alamu sun nuna akwai abin da ke damun ka. Kai kokari ka yaki matsalar. Da sannu Allah zai kawo maka waraka. Ga wannan Shin zan iya sanin sunanki? suna na Husna. Ko da zan iya sanin? Dakata malam. Mu a ka'idan gidanmu ba a mana tambaya biyu. والله يرزق من يشاء Husna! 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 Husna, in dai Husna ne kan wallahi sai kai da gaske. Sai na yi da gaske? Me dalilinka na faɗin haka? Ai Husna babu wanda take so in ba Haris ba rayuwanta. Husna, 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 Husna. Salamu alaikum. Yana da kayayyaki da yawa a nan fa. Akwai su kala-kala wanne kake so a ci? Sai da za a yi ba, gaskiya ya cancanta ita wannan abin yau wannan more kuɗi na. Yanzu kin gane ba, ki samu wannan abin guda biyu a leda, ku tafi da su gida. Are? Dalla, kina ji ba? Ina zuwa da Allah minti da ma, ki sa ma leda da ina zuwa da Allah. To shi ke sai ka zo sai in sa ma. Kai ne Haris ba? Me ya faru? Yawan ma na jima ina neman ka. Ina so na maka warning. Ka fita har nan Husna. Husna ba sa ka wace. Idan zaka je kai harka da irin kisa in mata har ga nika da Husna. Na faɗa maka. Salam alaiki, salamatan gareki. Husna na saki daga burina kalle. Kullum cikin barci, gare ki nake mafarki. Husna na saki burina aure ki. Idan na rasa ki masoya, yaya zan yi da kaina ta halayya habiba gare ki nake fahari na rayuwa yau ta yi wuya